subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Zamani ya sa kai nisa da ni gwani, don Allah ya shugaba yaushe zana ganka ne. Nisan zamani ya sa kai nisa da ni gwani, don Allah ya shugaba yaushe zana ganka ne. Kamar zan iya kamar kuma zan tsira gaba, amma duk da dai hakan jarraba. Allah ka bani dama kar in yi fargaba, yaƙini nake da shi ai ba za ka bar ni ba, roƙona ba za ya faɗi ba, rahama tana zuba. Salati nake bukata kafin na waiwaya, mai tambarin nubuwa mai haska zuciya, zahar da alihi masu fatattakar tsiya, sahabbansa su suke saka arne ya sha wuya, a sahar da su gaba daya kafin na tambaya. A ya shahida salamu ala na Fadima, Allah ki taimake ni a dube ni na'ima, lahin lazi da gaske nake son kirahima, kada mala'iku suke bin bayan ki malama, na san zaki share kuka na ya mu'azzama. Ahmad kai na ambata, lamarin da babu kai ko na shiga zan fita, kausin zamani akalata tuni na karkata, na gibirin mazluma rufe yau ma akan fata, daure a ban cikin taskoki mayalwata. Allah ƙara lafiya ya maula ya shehana, ya abban aminu kamini tilas na bayyana, da kai dole zan yi alfahari ko ta ko'ina, ya shehu ya mai cila mai san habibuna, wannan ɗaukaka ta hauhawa na roƙi rabbana. Ina sallama gare ka rasulul malahimi, a yawon da ko da yaushe yake kau da tsegumi, farin shugaba zaman ka da kyau ga ka jarumi, ya mai caza kan magauta har masu daudumi, salamun alaika zabin Allahu rahimi. Nisan zamani ya sa kai nisa da ni gwani, don Allah ya shugaba yaushe zana gangane, tabbas wanda ke da cuta zai nemi magani, gani gare ka da na san kai ke kula da ni, nisan zamani ya sa kai nisa da ni gwani, ciwon nan idan ka bar shi ba zai illatar da ni, komai na gare ka kai kuwa kai ke da zamani. Sabon zuciya zuwa gunka nake fidar na kai, akwai damuwa rashin haduwa ta da ni da kai, bugun zuciya yana daɗa daɗuwa da ɗai da ɗai, kuma yaye dai kawai tinkaho nake da kai, na san kai ba za ka kyale ba na sa hannu a kai. Billahi lazi batun in yi shiru bai tashi ba, aiki rashin ganin ka yana sa ni fargaba, nisan zamani ya shiga tsakanin ɗa da uba, ka zo min na ganka ko da ba za na rayu ba, idan ka ishe ni ban yarda na ɗau wanin ka ba. Nisan zamani ya sa kai nisa da ni gwani, kan Allah ya shugaba yaushe zana ana min ganin marar natsuwa ko mahaukaci, amma dai waɗansu na yi mini uzuri matabbaci, ni kai na iso ya ɗarsu ina ƙara tsokaci, in ba kai ba mu ɗalisa mu darajar wa za mu ci, a bar wahala kawai kai ne ke da tabbaci. Wayo zulwisal yau na zo in ci arziki, dan ka san farayuwa ba kai za a sha jiki, da na rayu ni da kai ai da ba
ka ce biki, na san duk kiran da na yi ka amsa shi sadiki. Ya kai shugaba cikin alfarmar kasa da ni, kai ne mai gida wani wanda ya bar ka ya bari. Cikin masu son ka annabi ni ma kasa da ni, ina son ka ina son ka ina son ka san da ni. Annabi taimaka ni san zamani zai yi lahadi, san zamani ya sa kai nisa da ni gwani. Dan Allah ya shugaba ya wuce tsara gare. Salamun alaika ya annabi ya abin yabo, salamun alaika ya masu abun suna rabo, salamun alaika annabi baiwar yabo zubo, salamun ala mufaddalu mai kankare tabo, nabiyar rasulu mutawakkil shadubun yabo, salamun alaika ya raziku ya mamallaki, salamun alaika ya sabiti ya madaukaki, salamun ala mafi kamshi mai farin jiki, ayan nuri ya mushaffa'u maulan musadiki, salamun ala kadarar kalbun da kaliki, ra'ufur rahim kalilul gairati raziki, qabilun azizu wannan lamari ya bincika, ainul haqqi ya mubinu ka daure ka taimaka, azizul arabi cikin lamari na ka haskaka, bashiran naziru komai Allahu ya maka, abul itiki karka kyale isa hannu aka. Zanar be da bi salam ba dan na yabe ka ba, a huta da kyau muzakiru ba za na bar ka ba, ni mai gaisuwan ka sarkin yakin ka shugaba, abun ma da ban faɗa ba za ka ki ka bani ba, zan bar gafiyar na ce komai gawa naka ne. San zamani ya sa kai nesa da ni gwani, kan Allah ya shugaba yaushe zana gane. San zamani ya sa kai nisa da ni gwani, kan Allah ya shugaba yaushe zana ganka ne.